Miyan kuka sanannen abinci ne a wurarenmu. A yau za mu dafa miyan kukanmu da tuwon masara. Kuma za ka iya amfani da manja ko kuma kowane irin mai da ake amfani a yi girki da shi. Amma fa kada ku manta, Dangote Seasoning shi zai gyara abincinku. Ku saka shi a ciki.